na rantse da zati da Allah ba su bai ci manzon Allah ba. Yanzu akwai wanda za a nufe shi da zagi dan alama wa annabi a ce har zagin yayi yawa. Yanwa akwai wanda zai daidai da annabi in an gaya annabi kalmar zagi shi ma a gaya wa kalmar zagi an rama kenan. Yanzu idan aka ce za a rama wa annabi zagin da aka yi mar akan wayanda suka janyo man zagin in an shekara 1000 ana zagin su an rama annabi kenan. Duk wanda ya ce abin da na faɗa kalmomi 70 sun yi zafi, kalmomi 40 sun yi zafi, imaninsa ne yake da rauni kuma bai gama fahimtar waye manzan Allah ba. Ni a yanzu haka ina gaya muku duk wanda kuka ce kalmomi 40 ta yi zafi, wallahi billahi al'azimi ina da kalmomi 100 wanda wayannan mutanen suka yi su suka saba musulunci. Da haka na ajiye su da man saboda irin ku murakkabai marasa fahimta. Na ajiye kalmomi 100 kuma suna nan sabana. Tunda ku gane 40 ba, to in kuka yi wani abu ko kuka cika magana, wallahi na fito da 100. Kuma duk kalmomin daga a cikin masu cewa kalmomin nan sun yi zafi ko waka ta yi zafi da yawa, dukkan su ba wanda ya sauke adari ko kawai. Ba wanda ya ɗauki littafin mutumin nan da ya karanta iga irin cin mutunci da yi wa manzan Allah. Da kun san irin cin mutunci da aka yi manzan Allah da kun bani dukiyar ku duka ku ce in ci gaba da rayuwa ina kalmomi ko da kalmomi miliyan zan yi. Amma saboda ba ku da hankali. Haka lalle na gaya wanda dole ke ganin ta yi zafi da idan da ji. Ka dina ji kai ba kai aka ruwa wanda aka yi wa an yi ne dan alama manzan Allah. Kuma an yi ne don su masu ciwon da suka sa mana wanda za mu mutu da shi ba za mu warke ba, shi muke so mu sa musu kaɗan bai kai yadda kuke da ciwon ba. Haka wanda ce ta yi zafi ya zo fili da shi ne magana. Na biki ne. Da ya kasa ko kuma ma a bar wannan daga cikin tafiya na bamu duka daga kan malam Saifullahi zuwa kan kowa duk wanda ita ta yi zafi izo ina kiransa mai muƙabala in gaya mun a aya Allah inda ta yi zafi. Ni kuma ga ma aya Allah inda Allah ce rama daidai da abin da aka yi mu. To kuma an mun abin da ya kuma ba da abin da daidai da shi da zan rama. Haka duk wanda yace ta yi zafi ina kiransa ko shi ko malamansa ko abokansa a haɗa taron dangi a tara mun a ce wajen kaza yayi zafi a ina ka gani. Ba shi hujja. Assalamu alaikum warahmatullahi.